kallonmu ko in ce wayar mana da kai yadda ake sa face mask. Me ake nufi da face mask shine takunkumin rufe fuska. To takunkumin rufe fuska yana matukar amfani barin ma a wannan lokacin da Allah ya jarabce mu da wata cuta mai yaduwa ta hanyar numfashi wato coronavirus COVID-19. Allah ya kiyaye. So yanda ake sa face mask shine kafin a sa face mask za a wanke hannu sosai, a cuɗa shi, a wanke shi wanku da sanitizer. Idan ba sanitizer mutum zai iya wanke hannun shi da sabulu a ruwan da yake gudana. Bayan ya wanke hannun shi a ruwan da yake gudana zai sami face mask kamar haka. Idan ya sami face mask kamar haka yana riƙewa da wayannan robobin da suke zai sa face mask haka. To idan ka sa face mask haka za ka yi amfani da wayannan hannun guda biyu haka, za ka danna nan wuraren. Akwai ƙarfe a wurin zai riƙe maka hanci, sannan za ka janyo nan wuraren haka. To haka ake sa face mask. Sannan za a ga umar sun sa face mask za a ga suna taɓa nan wuraren haka. Ba a taɓa nan wuraren saboda ƙwayoyin cuta da suke taɓuwa a hannun ka. In ka taɓa nan wuraren kasa zai iya komawa ka shaƙe shi, ka shaƙe ƙwayoyin cuta. Ba a taɓa nan wuraren. Sannan kuma wasu ka sa face mask za a ga sun yi haka. Ba a haka saboda ka bar hanci a waje, an yi ba a yi ba kenan. Ba a yin haka. Aka sa face mask ana rufe ko ina ne da ko ina, hanci da baki da ko ina rufu. Nan wuraren haka gaba ɗaya ba a san wani abu ya kai hannunka a wuraren. Haka ake sa face mask. Sannan in za a cire haka za a yi, sai a aje ta, sai a sa ta a cikin dustbin. Sannan kuma an yadda face mask ba a ɗauka, wani mutum biyu ba su amfani da face mask.